Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa wani sabon bidiyo namu a cikin wannan channel ta Azita Agro. Naku Abdurrahman Nasir. Bayan haka yau bidiyon mu zai nuna mana yanayin yadda muka tattauna da wasu ma'aikata wadda suke shirya irin wannan ƙasashe domin yin amfani a gona. Wadda mun sani yanayin yadda Hausawa suke yi a irin misali kamar aje a gyara gona, land preparation da turanci, aje kuma mai a dasa amfani. So insha Allahu bidiyon mu ne zai nuna mana wannan hudan da ake yi, me da me ake shukawa, sannan kuma har izuwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Wato bidiyon mu a yau zai yi magana akan yanayin yadda Hausawa da kuma mutanen karkara suke wato noma. Kamar yadda kuke gani, kamar yadda nake haska muku shine mai ga wasu bayan Allah nan wadda suna mai aiki suna huda gona, wadda kuma insha Allahu daga ƙarshe zamu wadda mai muna son bawa duniya ilimi cewa mai gashi yanayin yadda ake noma a ƙasar Hausa. So insha Allahu kafin mu je ga abin nan zamu buƙaci ɗaya daga cikin su ko kuma duka biyun ma daga cikin su domin mai su mana bayani sunan abin da kuma yadda ake aiki da shi a yau. Shine juyin da suka iyo kamar yadda kuke gani ga sunan ga shanaye, kuma wannan abin al'ajabi ne wadda da yawa daga cikin mutane na san ba su da ilimi akan wannan abin nan din. Shine muka ga cewa me ya kamata mu bawa duniya ilimi dangane da me yadda Hausawa suke me noma abin nan su. So kafin mu karkara wannan bidiyo namu za mu je ga tattaunawa daga ɗaya daga cikin su ko kuma duka biyu domin su ba mu ilimi dangane da me yanayin yadda ake yi ko kuma me suna abin da ake amfani da shi. Za mu so mu san cikakken sunanka? Usman bin Abubakar. Ok, sunanka Usman bin Abubakar. Menene sunansa? Garma. Ok, sunansa Garma? Gaskiya ne. So, amma wani aiki ake yi da shi? Garma yana buƙatar shanu ƙoshashe. Sannan wannan itacen nan yana buƙata a sassabe gona ya lebur. Sannan a yi huɗa mai kyau. In an zo shuka a shuka. Gero dai ba kamar gyaɗa ba. Za ka samu taku 5 ko 6 haka. In ka taka taku za ka taku 6, 7 ka taka gero a tsakani. Ok, to amma kana nufin cewa mai ita wannan garma iya aikin da ake yi da ita kenan huɗa? Huɗa sai maimai kuma gero ne. Ok, ana maimai da ita? Idan mun fahimci wannan bawan Allah ya riga da ya kammala mana bayani akan shi kayan aiki kenan wadda ake huda da shi wadda ake ce masa garma a ƙasar Hausa. So akwai yankuna wadda mai ba a amfani da garma. So amma mai ƙasar mostly da turanci kenan da yawa daga cikin mai ƙasashen Hausa ana amfani da garma ne. Wasu za su yi amfani da mutane, sannan kuma wasu za su yi amfani da shanaye domin mai ya ja wannan garma a ƙasa a tada kunyaki domin a je a shuka amfanin gona, kama daga irin su gero, irin su dawa, irin su gyada da wake da ma sauran amfanin gona wadda muke yi a cikin wannan ƙasar tamu ta Hausawa. So kamar yadda muka sani, bayan haka ana amfani da hanya biyu ne wurin shuka. Ana amfani da hanyar yin huɗa kenan ta hanyar yin kunyaki, sannan kuma akwai kalan noma wadda ake ce masa dire, wadda ba tare da an yi huɗa ba an yi kunyaki za a je a shuka amfani, za a je a sara sannan a shuka amfani. So amma me duka mostly sau da yawa ana amfani da hanya ne ta hanyar huɗa domin mai a shuka dukkan amfanin da muke shukawa a gonaki a nan ƙasar Hausa ta Arewa. Wassalamu alaikum.